Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Labaran duniyar za su zo muku yau mana safiyar talata 17 ga watan almuharram na shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 23 ga watan yulin shekara ta 2024 miladiyya haihuwar annabi isa alaihi salam. Yanzu kan sai ku gyara zama domin jin cikakken labarin, inda tun da fari za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta fara yunkurin sasanta sabanin da ya kunno kai tsakanin matatar mai ta Dangote da hukumomin mai a Najeriya. Matakin gwamnatin na zuwa ne bayan wani ƙwarya-ƙwaryen zama da aka gudanar tsakanin shugaban rukunin kamfanin Dangote Alhaji Aliko Dangote da sauran masu ruwa da tsaki a harkar, ƙarƙashin jagorancin ƙaramin ministan man fetur Sanata Heineken Lakpobiri da sauran shugabannin bangarorin kula da harkokin man fetur a Najeriya. A yammacin jiya Litinin, Alhaji Faruk Ahmed shine shugaban hukumar da ke sa ido kan harkokin man fetur a Najeriya, wato NMDPRA, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci taron na ranar Litinin. A yayin hirarsa da BBC, ya musanta cewa zargin da ake yi musu na ƙoƙarin yi wa Dangote zagon ƙasa. Ya ƙara da cewa abinda mutane ba sa so shine a saka musu dokoki, watakila sun fi so a bar su ne su ganin damar su. Tun bayan fara aiki a watan Janairu, matatar ta Dangote ta rika samun sabani da kamfanin mai na Najeriya wato NNPCL, inda kamfanin ya fara cewa sinadarin sulfur da ke cikin man matatar ya zarce wanda ake bukata. Sabanin dai har yayi zafin da har Aliko Dangote ya fito ya bayyana cewa a shirye yake ya siyarwa kamfanin mai na NNPC da matatar tasa ta biliyoyin daloli. Matatar ta Dangote ta kuma ce tana tattaunawa ne da kasashen Libya da Angola domin samun ɗanyen mai bayan rashin samun wadatar sa a Najeriya, ƙasar da ta fi arzikin man fetur a Afirka. Faruk Ahmed ya ce babu wata matsala akan matatar man Dangote, sai dai ba abu mai yiwuwa bane a amince da buƙatar sa, ta ganin cewa an dakatar da wasu 'yan kasuwa daga shigo da mai domin a siya wajensa shi kadai, domin cewa kasuwa ba haka take ba zai yiwu a ce mutum ɗaya shi ke sayar da abu ba.